الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة مدى سادوا وانا يمتنا شيرين دا بقوي غواتا ربيع الأول شكرا مسلم شدوبو ليدا دا يهدو دا أربعين دا لايا وانا ينادي ليدا شيرين دا ديار غواتا نوبيمبر واتا شاد شكرا تدوبو بيدا قوم شاتر بلادية هنا مسلاة الشيخ موسى أيوب لوكو سقطو إن مكي كاراتو لتتفهم العقيدة لتافن دا مكي شيني أقاعد الشيعة إثناء الشريعة akidodin yan shi'a imamai masu akidat imami 12 har yanzu dai ai hakuri muna nan cikin mukaddima wanda kuma insha Allah mun wuce wajen sarkiya sauran abin da ya rage gangara ce an yi hawa sura gangara kawai malam mallan yana kokarin ya ambata muna dalilin da ya sayi littafin yayi kuka kan matsalolin da ka faruwa na al'umman musulmi na cewa an fi karfin su ta hanyar makiya na cikin gida da makiya na waje ta hanyar unhani da rafkanan mafi yawa daga cikin musulmi ba husan inda suka hito ba sai inda suna ba ta hanyar makirci da makida na wasu mutane da yawa ta hanyar wasu zandikai da suka shigo cikin addinin musulunci da sunan addini sun kabata shi ta hanyar wasu kungiyoyi na bata kai abin da ya zan kai dai in kana musulmi sai dai ka bi wannan di ai da baka san inda kai ba to wannan sai yasa shi su kwadancan masu miyagun akidodi sai sun ka samu hirin su na shanya gari sai yanzu al'amari sun ka lalace sai yace mi sai yace wannan shi ya kawo kungiyoyi da yawa suka fito akidodi da yawa suka fito wani ya kira zuwa ka babu bambancin addini wani yayi kokarin cewa ai du akida dai akida ta duk Allah dai aka bauta tama Allah dai gudana inji ba haushe guri dai aka watsahi saboda haka mi abbanbanci kawai da Allah dai kawai hitina ce da suran kaza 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 wannan takai hatta da wadanda aka nune su da girmamawa ana nuna cewa sun gane karatu ana nuna cewa mutanen kirki na aka shigo musu ta bayan gida aka samu su ra'ayin cewa shi a haba wani abu na ba illa ɗaya na daga cikin mazhabobi ɗaya na daga cikin mazhaba kamar mazhaba da ka sani Abu Hanifa Hanafiya kamar ka ce Malikiya na ko ka ce Shafi'iya ko Hanbaliya wanda ka san wadannan mazhabobi a duniyar musulunci ba su da wata matsala illa dan bambancin fatawoyi na da bambancin ra'ayoyi wanda ba su gane ba suna son ka doke su matsayin takaddama ayi hada to haka nan mazhaba Shi'a take a ce wasu fa aka yi kokari aka sa wannan fatawa cikin bakunan manyan malamai na duniya wannan bai gushe ba aka rubuta shi cikin littattafai shikenan al'amari ya canza tsari wannan shi ya gargado har mun ka zo muka ce nan kasar mu Najeriya an samu su irin haka nan ba Najeriya ba hannan cikin gida mun samu su irin wannan fatawoyin to suna muka gargado muna so mu yi karatu kan haka nan mu saurara mu jiya ci gaba da inda malam mun ka tsaya paragraph za mu tsallaka zuwa paragraph na gaba da yake mu gama paragraph din da muke cike ba amma dai wannan larabci na wanda kowa ya sani kuma sai ya ruhe da aya ka sai ta aya sauki gare ta wala kad yassara alqur'ana lidhikri inda za mu tashi wa min al'ami tilka da'a tilkal ahwa'i khuttatun kafiratun kafiratul manbati ina gani an gaure to nan za mu tashi sha ومن الامي daga cikin mafi shu'umci daga lu'umuna allaimi duddu alkarimi
Allahim da ka wasa dashi da Hausa kila sai a ce dan banza Allahim ko Allahim wani dan banza wani dan iskan gari wani dan area boys gashi nan dai Allahim kenan lumu jiki shi ya karamu na karamu karimci datta ko sanin mutuncin mutane sanin ya kamata kyauta duka karamu na alkarim a wasa rahai da mai mutunci alkarim mai daraja alkarim mai kyauta to in ko haka nan na mai daraja ko mai mutunci ko mai kyauta kenan kishiyarsa Allahim ya zama mara mutunci mara daraja maro waci makwado ko ba haka ba al'ami sai a ce ismu tafdilina ai ashaddul uman wa min al'ami mafi tsiyatakun tilkal ahawa wadannan son zuciya to mafi tsiya mafi shumci khuddatu akwai wani plan wata khutta wani plan wanda yake kafiratul manbati asalin ta inda ta hito birbizon kahirci daga kahirci ta hito asalinta amma mi amma sai mutane musulmi suka rungume ta ta kwada har cikin ahlus sunna shine mi shine taslitul mata'ini sakin soke soke suka ala sunnati ga sunna suka sunna suka sunna kaji mutun ya tashi malami na bai da aiki ne suka sai sunna yake suka wa hamalatiha da masu dauka da sunna in yana son tono asiri yana son mai da raddi yana son kaza to bai da wanda yake tona ma asiri bai da wanda zai zagi bai da wanda zai raddi gare sai ahlus sunna sune makiyalai wal istihza'i bihim da izgili da su bai da aiki sai ya ce musu kaza makwadaita makaza yan kaza yan mi yan istihza wasukhriyati minhu da izgili da musu izgili da yaso da musu gwalo duka dabi'a ta wadda asalin ta kafiri kafirai an kasanta munafiqan madina su dan ubayyo da sauran yahuda madina su an kasanta da wannan dabi'a suna manzon Allah da sahabban shi ko ba haka ba wai zamaru bihim ya tagamazuna ehe wa idan qalabu ila ahlihim inqalabu fakihin mutanen mina hakai kenan in ka duba suratul tauba ta bayanin su in ka duba suratul ali imran ciki akwai bayanin su in ka yo kasa kasa cikin suratul munafiqin akwai bayanin su duka dai munafikai an ka sani ko kuma dai kaheran tsuran su yahudin nasara to amma su mika faruwa sai zan musulmi mu sun ka dauki wannan dabi'a wa hada to wannan min awsa'i awdiyatil batili shina cikin rafukan barna mafi fadi allati yakhuduha al-mubdiluna wadanda masu barna mabarnata ka shiga jiharan nahara kiri kiri da rana tsaka sai hagami har program akai don mi don zagin sunna da zagin ahlus sunna duk a sai hili ga gidan radio ko a sai hili a gidan television ko a sai hili a jarida don a zagi sunna a zagi ahlus sunna wanda asalin wannan kahiri an kasan da shi to yanzu haya gargado cikin wanda ka cewa su musulmi na wannan bangare ko makiya sunna ko to sannan kuma akwai wasu kuma ga sunan wa min aswa'i tilkal ahwa wa in aswa'i tilkal ahwa tafati muhaddirin al muqassirin minna فتنفسين بجراح التكسير الكاتم بالحق البخيل ببذل علم إذا قام إخوانه بنصرة السنة يضيف إلى تكسير مرض التخدير ومن أسوأ تلك الأهواء تؤكوي وانده وانمون يحبان تكيتشي ba'dan can da kazagin sunna ba su ma ban takeici gare su musulmi wadanda a cikin mazagin sunna da ahlus sunna ba su ba mahi ban takeici su kuma nafathatul mukhaddilina tohi ko numfashin almukhaddilina yan baya wadanda attababbu masu tabarwa almuqassirina minna wadanda sun kai kasa a gwiwa sara suwana فترى المثخان بجراح بالجراح التقصيري سي كغا وند يي دومو دومو يي كاني كاني اثخانا ايه فاذا اثخنتموهم فشدوا الوثاقه فاما منن بعد واما فداء حتى تدع الحرب اوزارها اثخانا اذا انكوا انك با متون كاشي اكاي مي ليغا ليغا يي جيني ko ina yazan bai ya tashi yana kakarin mutuwa sai a ce afkhana to sai kaga wanda a cikin jinin sabo jinin lalaci jinin bid'a jinin fasikanci in ka tashi kai ahlus sunna wajen karatu ko ka tashi kai ahlus sunna wajen hadakar da mutane
to mi zai yi ma sai ka ganshi gashi nan al-katimul haqqi mai boye gaskiya al-bakhilu bi badal al-ilmi mai ruwa na hana ilimi sai ka ga idaqa ma ikhwanuhu idan yan uwani ahlus sunna sun tashi bi nusratis sunnati wajen taimakon sunna to yudifu ila takasirihi plus bisa ga shi ya lalace bayi to zai kara marar takhadili cutanni cutat yohintar da su cutat kashe musu guyuwa ce ina kai na nan kai da Allah wallahi ni ganin kai malam duhi tana ta ko dai bar al'amarin ga wallahi azanna lahiya shi gane ka duhi tana ta aba do Allah ai ba dole sai mutane sun gyaru ba ai ba dole sai mutane sun kaza kaza ba kaga wani fa kashe shi an kai wani kaza an kai mai wani kaza an kai mai an ka kore wani da aiki wani ga hanin ayin san mu yanzu bai da lahiya ko ba haka ba duk hanyoyin matsaloli zai buda ma to wannan wanda ka hana wa'azin wanda ka hana afadi yahi wancan aibi yahi wancan aibi wanda ka hana ayi wa'azi yahi wancan aibi kaka ku saurara ku ji sharhin wannan gabaki ibn qayyim al-jawziya bin ya hada da irin su qala al-imam ibn qayyim rahimahullah wa ayy din wa ayy khayrin fi man yara hazin takaita wa khiyaruhum al-mutawakkal al-mutahazzin al-mutadabbir wa law muzi'a fi ba'd ma fihi ghadabatun 'alayhi fi jahlihi aw malihi badala wa tabaddala wa jadda wa ijtahada wa ista'mala maratib al-inkar al-thalathati bi hasbi usri qala al-imam ibn al-qayyim rahimahullah imam ibn al-qayyim al-jawziya allah yajkai shi yana cewa wa ayi dinin don Allah ina addini wa ayi khairin ina alkhairi ga fi man yara maharimallahi ga wanda yaga alharma ubangiji tun ta haku ana ketata wa hududu haddodin Allah tuba ana banzata su wa dinuhu addini Allah yutraku an bashi wa sunnat rasulihi sunnan manzon sallallahu rasulullahi sallallahu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yurgabu anha an kita amma hu baridul qalbi zuciya ce kwance lahiya law lahiya law yake ji sakitul lisani ya sa allura ya dunki baki ne bai ciya komai shaydanun akharas ya zan shaydan bebe shaydan da bai magana kusa akwai shaydanun nadiku ehin shi wancan wanda ka bacin ahlus sunna shi shaydanun nadiku shi ko wanga shaydanun akharas shi bai ciwa komi in ka tashi ya ka jama rigawa ne don Allah ya zaman ka don Allah ina addini ina alkhairi ga wanda ka irin wanga dabi'a ina yake yahi mai baci illa fa yahi mai bacin sunna illa dun babu wanda hicin mutuncin ga wanda aka kece kamari ka tashi kara mai rike ka wara ne wa mare ka an mare ka ka tashi ka harzuka kai sai mi sai rike ka kuma baka hankuri zai a gege ka cuta an yi ma dori ya bari karama an zo je ko sai sulhu haka ake sai sulhu amma ya bari arame a mare ka sannan kuma ya hana to wannan shi aka ce ma shaydanun akharas kila an fahimta to ina addini ina alkhairi ga wanda yaga ana zagin ahlus sunna ana cin mutuncin sunna ana yi ma sunna karan tsaye amma kuma lahiya law zuciya ta lahiya law ina alheri kama annal mutakallima ba mance da wancan ba kama yadda mai magana bil balin tabanna mai zagi zagen ahlus sunna shi kuma shaydanun nadiqul duk biyu din haka suke amma wanga ya himuni wa hal baliyatud din illa min haula shin akwai musiba addini addini ya samu matsala in ba gadan ga mutum biyu ba ni an matsala addini in ba gadan ga ba da mai bacin sunna da mai hana ai hada da wanda ka bacin sunna kila fahimta wadanda su an musiba addini guda biyu shi wanga sunna yake fara da ita sunna yake ci mai mutunci shi ku wanga in ka tashi kamai da martani sai hana kai lallashi yace sulhu za ai eh ina
malam yace alladhi idza salima lahu ma'akiluhu, wadanda idan abincin su da abincin su ya daidaitu ya tsira, wal ya satu in dai shugabancin su ya tsura mulkin su ba a tabai ba, to fala mubalata bi ma jara aladini, babu kul babu ruwan su da dukkan mutuncin da an kawo addini irin su. In dai zanci maka te albashi ne ko in dai ka aiki ne lahiya lo ba matsala, ko dan shugabancin da yake ko na sarauta ko na siyasa ya zan babu matsala, to ai tabacin addini haddu ba haka ake ba ko yanzu haka ake yanzu. Tunda yanzu in ka tashi kai magana ana cewa Allah ya miuranka da su, tunda ba ka sun ka bata babanka sun ka bata miuranka da su haka suka cewa ya haka kake ba ya ce ya cika hitina kyale shi ya cika hitina wallahi ya haka mashi ba mu zuwa ba haka za a shaba ya kattike ne wa khiyaruhum. In kana son ka samu mai maki zababbe wanda an mutunin kirki almutahazzin mai danjin ciwo cikin zuciya te alma almutaladdi mai lasab baki shi mutalammizuhi almai lasab baki wanda ni wanda shi bai iya tsoro gare yan ka dan baci sun yan ka baci suna danje zahi zahi in ka dan mai da raddi ya danje yawa kaba dan kallon dan kallon dan dambe an bai komi to shi adada dama dama cikin al'umma amma walau nuziya nan da kaga ya zama ne bai cewa komi walau nuziya fi ba'd ma fihi gadadatun alaihi fi jayihi da an yi jayaya da shi ga abinda fihi gadadatun akwai danniya danniya an kai mai danniya fi jayihi ga alhurmatai. In yanzu a ce mi ya ce dan siyasa na yana ganin shi ya ce an ka ce bai ce ba ko au malihi ko dukiya tai an ka rike dukiya tai to da haka ta ta kaddara badala wabtadala za ka ga ya ba da dukiya tai kuma ya ta kon kwai wando sai ayin fada inda ce wai za kai mukami ne a anshe shi ko ba haka ba in mulkin siyasa na a ce akai kotu to sai inda karhi ne kare dukiya tai na a kashe shi dun yayi ne in harkar sarauta na inda kowa yana zuwa in kudi ne na an ka rike cikin ko ina yana wa magana kowa yana aiwa baka saboda danne haƙi ne an kai badala abinda ya rage zai ba su wa tazala kuma zai tube ai buga in buga wajadda washtahada zai kantare ya daure tunda ni tunda an taba mulki ne ko an taba mi ko an taba dukiya tai haka yake amma tunda addini an ka taba bacin annabi an kai bacin sahabbai an kai sunna an ka bata shi babu ruwanai ko aka inji barawun hulla ko aka bai ba anan anan in an ka tabi dukiya tai an ka tabi alharma tai ko ko an ka tabi mulki dukiyar mulki nai wasa'mal maratibal inkar thalathi duk matakan da aka inkari in an gabanna sai ayin wani da su duk weapons da aka makaman da aka unwani na kawo da banna guda uku din nan sai an yi bi hasabi wusuhi iyakat iyakat karhi ne zai yi ba mataki kadan kadan zai bi bi hasabi wusuhi mi an matakan gyara ko guda uku man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi wa in lam yastati' wa in lam yastati' shi duk gaba dai sai an wanda su inda dukiya ta an ka taba zai ji bakin ciki ya ki kwana cikin dare ya tashi yana ƙatti yana a'a ni aka wa haka ya kama yawo cikin dare bai can bai can sai mata ta ce wani lahiya ce kyale shagu basu wallahi sai an gani gobe an ka ta hita zai akwai wanda ya kwana tara dun dai an ce bai ci mi ba bai ci god din ne ba god daurin hata bai kwana tara bai runtsa ba kwana tara an kai shi asibiti bai da lahiya amma sau nawa an ka zagi annabi sau nawa an ka zagi sahabban annabi sau nawa an ka zabi an ka zagi sunna har cikin gida nai ba kwana tara ba ko awa tara bai cikin dare ba ko awa tara bai cikin dare bai kwana ba ko awa tara ina suke du'a kai amma in ka taho mu kai karshe wa karo har da wani cin mutunci yanzu ba ce akai ma a hana ka a baka hankuri ba kokarin akai ayi dokar da ta hana wa'azi ko ba haka ba ita ha kokarin ayi dokar da ta hana ayi wa'azi dan ka ba ce annabi ya ce babu ruwanka me kowa da addini ne akwai yancin addini to yancin addini ta ce ba ce addinin wani wallan ce ga haula'i وهؤلاء مع سكونهم في عين الله ومقت الله لهم
الدنيا بأعظم بلية تكون وهم لا يشعرون وهو موت القلوب. فإن القلب كلما كانت حياته أتم كان غضبه لله تعالى ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم أقوى وانتصاره للدين أكمل. وهؤلاء كنغودن ماسو مغون حالن نا واندا اكا باچين سننا ماسو باچين سننا دا وادان دا انكا باچي تكتاشي كراما سو تشي كاي هانكوري ماسو قوتهم في من عين الله تاره دا واد ودرجه سو غا ايدانون الله ومقت الله لهم تاره دا خشون الله دا يمسو فقد بلو في الدنيا تو كما ان ساكو ماسو واتا مصيبه الدنيا بو سان بسنا تاره واتا مصيبه bi a'awama baliyatin takunu ita an mafi girman musiba duk da zaka batu a duniya duk wata musiba baya ga wannan take an jarace su da wannan wahum la shu'un kuma suna da wannan ciwo ba micece wannan ciwo wahum watul qulubi mutuwar zuciya mutuwar zuciya da zuciya ta mutu shikenan an rasa ka don mi don wa'azi shi ma ga zuciya rayuwa yake zuwa ga zuciya to da zuciyarka ta mutu baka jin wa'azi baka cin gyara baka gyaruwa dama zukata kashi uku suke akwai mai maral akwai maral lahiya wanda tsakatsaki take tana da rabi na alheri tana da rabi na sharri tsakatsaki take wata rana alheri dan jata wata rana sharri dan jata to ita zuciya maral lahiya idan alheri ya janye ta gaba daya sai ta zama tatta tun ciyo nan shi zai kashe ta idan kuma alheri ta alheri ya janye ta gaba daya sai ta zama rayayya rayuwa kenan zukata guda nawa akwai rayayya akwai matatta sannan akwai marashi lahiya to da zaran zuciya ta mutu shikenan an gama fa innahu alqalbu kullama kanat hayatu atam saboda shi zuciya ka sani da alamar yake shi zuciya ko shi ya kasance rayuwa gare cikakkar rayuwa yake da shi kana gadabullahi gadabu lillahi ta'ala wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam aqwa to yayi hushi don Allah yayi hushi don an taba Allah yayi hushi don an taba manzon Allah za ta yi karhi in ka ga an taba Allah an taba manzon Allah kaji baka ji lamu ilahi haka ji kana ai kwananka kana ai cin abincin ga to zuciyarka tana da wani surki na cuta wanta da wani surki na cuta in takai ta mutu komai baka ji ka zama addict kun san addicted irwan ga wanda kashan magani ya sha ya sha ya sha har ya zan mudumin ko ya zan ko ya sha bai umfani to shikenan sai yayi tai shikenan yanzu ko an baci Allah an baci bai jin komai to duk wanda shine yace fa innahu alqalbu kullama kanat hayatu aktam in kana son ka gane zuciyarka rayuwa ta ko ba rayuwa ba to ita zuciya ko yoshi ya kasance rayuwa ta mahicika to kana ghadabullahi ghadabul lillahi ta'ala kushi don an taba Allah wal rasul wa rasuli sallallahu an taba manzon Allah akawa ta hai karhi ga zuciyar da an rayuwa kuma tana ragewa kana ragijin ciyo tana ragewa kana ragijin ciyo har lokacin da za a zagi Allah a zagi anan sai ka kelkace da dariya wani malami na hana a Kaduna yake cewa ni a yi zanen annabi cartoon da an kai annabi wanda wasu kasashen duniya ko Norway Norway ce ko kasan Norway shekara biyu ko Denmark suka yi cartoon din annabi ya kelkace da dariya ce to me akwai wallahi shi abin shawaya ma ba shi me akwai to shi bai ga komai ba ciki ka gani kakkai mamaki zuciyarsa ta mutu wanti saruhu lillahi akmal kuma taimakon addinin Allah ko taimako ne ga Allah zai zama cikakke wane ne wanda zuciya ta hita zama cikakkar rayuwa yahi hushi yan taba Allah yahi hushi yan taba manzon Allah yahi taimakon addini saboda haka a lokacin da dukkan ji kana da matsala kaji baka jin ciyo baka jin wata illa kana iya zama da mai zagin sunna kana iya zama da mai cin mutuncin sunna baka jin komai ko a jiki to kai tuhuma kai tuhuma a imaninka kai tuhuma imaninka karu kana su wa qad yaqulu qali ma fa'idatu ikhraj mithli hadha alkitab fi kashf haqiqati madhhabi shi'ati al-12 wa anna dhalika lan yuqaddima wa lan yu'akhkhira fi dhilli hadhihi al-'awlamati illa an yasha Allah ga tambayar da mun ka
takaita jira mun bada wasu dalilai ga wasu dalilai da bakin malam zai iya tunhaye muna wa kar yaqulu qa'ilun ana samu wani mai magana yanzu zai ce ma fa'idatu ikhraji misal hadal kitab wa shi mi afa'ida hidda wannan littahi mai magana kan shi'a wai aqidin shi'a aka son fada ma kaza kaza aqidar shi'a ta bata da kyau kaza kaza aqidar shi'a ta mi anwanin hidda aqidar wannan littahi yakshifu haqiqata madhhabi shi'atil ithna ashariya wanda zai hidda mana haqiqanin madhhabin shi'a ithna ashariya ka ji an ce madhhabi kakka azama madhhabin fiqhi madhhabun aqdi akula sosai ya sa'ili an madhhabi wa aqidati kun san mai lamiya al mansuba ila shaykh islam ibn taymiya ehe yan ka ce madhhabi akula wa ka magana yana magana aqida ana nuhin madhhabi na aqida ana nuhin bambancin aqida wanga daban yana magana furu' madhhabu sai a ce madahibul fiqhiyya to in suna sun ka tattaru akan karkashin aqida guda sai a sa su guri guda Allah sa ku gane malikiya da hanafi malikin hanafiya da malikiya da shafi'iya da hanbaliya da zahiriya ita ibn hazm ko duk waɗannan ta shiga karkashin ahlus sunna ko to mazhaba ɗan gida guda na ɗan kurakurai ko ku ɗan matsalolin da aka samu tsakanin su matsalolin fatawai da sauran da bincike inda duk an ka samu sabani da gaskiya guda ta ba dukan su daidai ba in malikiya tace hanafiya tace hanbaliya tace shafi'iya tace kakkace ka duk wanda ka yayi a Allah ba wanda ka yayi ba ka bi daidai ka karanta ka gane wa daidai ya ni ka gane daidai comparing da sunna za ka yi sunna zaka auna da wa ma atakum rasulu wa ma nahakum anhu shikenan shi a kaida in malikiya tai kure ajeta in shafi'a tai kure ajeta wanda tai daidai ita zaka rika wannan saboda mi saboda kaida guda jigo guda karkashin umbrella guda suke shine ahlus sunnati wal jamaa an fahimci haka nan amma bai yiwu a kawo wani daga waje ya shigo ciki yayi na sha buka muku misali cewa shi a sa ta cikin wadannan mazhabi guda ko biyat kaman me kama wata kain mai zahi ko ta sai in ce kama uban mutun ya auro wata karuwa karuwa ta zo da dashege cikin gidanku uban kai mutu a ce sai an ba shegen gado a ce a raba da kai eh ba ma gidanku an ka hai ba baban ka ji tausan ta karu wata ta yi cikin shege ana bacin tacce shi ya doka bari hura mata asiri dan da ya daba nashi ba dan shege na amma ya to haka nan zai rika shi duk duniya ta san shege na wa an kawo shi ka tankare kai ya kakkale kai babban da ko ba haka ba sai da uban ku ya mutu ana lisai sai ka ji an ce da shege na wai da shi za a ba kai kana yadda hadda in ya hada baki da masu gado yace to abin da za a yi dai shikenan tunda uwa ta rage uwa uwayen ku dutsowa hina so rasu sannan ai sai da uwa ku sun ka rasu sannan an ka aure uwa tai to shi a tai a bashi gidan gado ku kuye ta waje ku san haka akai ko haka ba sa haka jahilan nan karbon gado ba eh a bashi shi tunda uwa tai a cikin gida tunda uwayen ku tsowahi wakata at tahurko wancan shi at tabi wancan shi at ta uku so rasu da baban ku dun kai mutu bai da mai wanka da suka cewa ko ba haka ba sai auro ta sai a ce tunda ya auro ta ita a tai mai wanka to kuma da danta shege ko ba haka ba sai a bar su gidan kukuita to haka a kokarin ayi muna fa a kasan mu a jahan mu a garin mu a gidan mu shaka ka kokarin ayi muna a ce kukuita wasu su zanna da sunan mi da sunan yancin addini da sunan kaza da sunan kaza da sunan kaza wani haggani yake kana wahala kan kaga bayanin shi'a mi an wanin karatun wanga shi'a na aqida ahlus mazhabin ahlus shi'a shi yasa yan kula a ce mazhabin shi'a yayi daidai amma kana nuna aqida mazhabi na aqida ba mazhabi na fiqhu ba Allah ya samu gani mi an wani haka wa anna zalika la yuqaddimu ko lan yuqaddima wa lan yuakhira fi dhil hawli al awlima bai gabata bai kawo komi bai hana komi karkashin wannan globalization da aka yayi awlama wannan hada duniya cikin dan kallo guda dan kauye kowa na ganin kowa bai barkata komi yanzu ko an sani ai dan shiya sai ka ji wannan dan shiya bai tuba kasa ko wannan da sisa ku ya ni da ita cewa dan shi'a bai tuba shikenan to tunda bai tuba sai a yi mi shikenan babu wani abu karabu da shi ta abi nai ayya ayi kure ai ko ba tuba kai ta yi eh ka alheri na gare ka tunda ga aya ta sauka sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzihum la yu'minuna amma ka ce annabi bari ba ce bari ba
su gare su ba good saboda haka dan shiya in kai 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 ka shekara dubu kana shiya kuma ba ka bari in ma waye to muna ba ka bari to ba mun barin hadi ba mun barin hadi sai ayi ta hadi saboda mi saboda butu bai gaize ku shikenan ba mun ba barin hadi cewa ai to kana wahala kan ka wallahi ba su tuba ka so akai ka hana ka wa'azi mina hikina wanda yace ma haka mina hikina hana ka wa'azi yake son yayi saboda haka ko ba a bari ayi ta yi ko ba a bari ka san surutu na ramar da mutum ko ya hanka ya tace mutunci ne zai rame to ko dun surame muna yi ko dun surame muna yi Allah ya sa gane to fal jawab ga amsar malam fal jawab anna kitaban Allah ta'ala wa sunnata rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qad dalla ala annahu la yazalu fi hadhihi al-ummati qa'ifa qa'ifatun mutamassikatun bil haqq الذي بعث الله به محمدا صلى الله عليه واله وسلم الى قيام الساعه فقوله صلى الله عليه واله وسلم لا تزال من امتي امه قائمه بامر الله لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى ياتيهم امر الله وهم على ذلك وان امته صلى الله عليه واله وسلم لا تجتمع على أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال إن الله لا يجمع أمتي أو قال أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم على ضلالة ويدعو الله على الجماعة وقال صلى الله عليه وآله وسلم ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي إلا كان له من أمته حواريون وأصحاب يأخذون بسنتي ويقتدون بأمري ثم إنها تخلف من بعدهم خلوف يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل amsa mala ya fara basuwa wal jawab amsa zan ba irin wanda kace mi an uhani mun ga karatu yanzu mutanen da ba su jin wa'azi ba su tuba kasar da an halatta mu kowa ya nashi addini koda ka fadi ba a jinka ba a sauraren ka yace anna kitaballahi ta'ala littahin Allah shine alqur'ani wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam da sunnan manzonsa shine hadisi ingantacce wadannan kaddalla sun yi nuni ala annahu la yazalu fi hadhihi al-ummati akan cewa ba zai gushe ba a cikin wannan al'umma da'ifatun za a samu jama'a mutamassikatun bil haqqi suna rike da gaskiya ko ni har duniya ta tashi har zuwa gab tashin duniya sai an samu jama'a da suna rike da gaskiya allazi ba'atha Allahu bihi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ila al-qiyamis sa'a wadanda gaskiyan nan da Allah madaukakin sarki ya aika annabi Muhammadu da ita za su rike ci gaba da rikonta har zuwa gab har zuwa gab da tashin al-qiyama to kaga karatun wannan tasassun can na sarka ce muke rike da ita kullun akwai irin wadanga kullun akwai bayani to in kai shiru sai shikenan kowa ya ci kare ne ba bakar duk wanda ta su ta bata kenan sai a gari duk duniya ta zambata kai an hana ma kai wa'azi shi ko an ba ya dama shi ta bata ta to abin da ka nuna mana irin samun waɗannan littahi da irin samun wasu waɗannan karance karance shine fadan manzo sallallahu alaihi wasallam da cewa akwai irin su har duniya ta tashi mun ji wannan ci gaba ka kaulihi kama irin zancin Allah manzoncin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wala la tazalumi ummati ummatun cikin al'ummata wata al'umma ba za ta gushe ba ummati na farko ummatu da'wa al'umma manzo sallallahu alaihi wasallam guda biyu ta akwai ummatu da'wa duk gaba ɗayan mu da kahiri da musulmi da munafiki da yahude da banasari duk wanda ya samu kai ne bayan aiko an aiko annabi shine cikin ummatu muhammadin ummatu da'wa al'ummar da an ka aza manzo Allah ya kira su al'ummar da dukkan su an aza musu su bi annabi to cikin su wanda ya karbi kiran annabi to ya zan ummatul ijaba al'ummar da sun ka karba mu annabi wadanda annabi zai ce to wadanda annabi ka ce ummati ummati ranar alkiyama wadanda
Allah ya ce ma kuntum khaira ummatin su din nan akula kullun al'ummar Muhammadu idan ka ji wasu maganganu to ka raba ta gida biyu akwai al'umma gaba dai dukan yanzu mutanen yanzu masu numfashi da musulmi da kafiri ba yahudi na kafirin ko ba nasari ko wanda bai da addinin yi ko bai bota ma kai ne ko gumki ko wani abu da kai musulmi da shi dan bid'a ahlus da kai ahlus sunna da shi dan bid'a duk gaba dai karkashin lema guda ta cewa Allah ya aiko annabi zuwa gare ku sannan Allah ya tilasta muku dole ku karba mu annabin to kun san ummatu muhammadin amma ummatu da'awa to cikin ku wadanda Allah ya wage dan dogo sun kabi annabi sallallahu alaihi wasallam sun karbai sun kai shi kun karbi shari'a ta su aka ce ma ummatul ijaba to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu fi ummati ummatun kun ga ummati ummatun guda biyu na la tazalu fi ummati ba za su kushe ba a cikin al'umma ta ummatu da'wa duk duniya ba za a gushe ba za a samu ummatun wata al'umma cikin su wasu yan kadan cikin su qa'imatun bi amrillah su suna rike da al'amarin Allah tun sannan tun zamanin sahabbai su suna nan zo su sahabbai sun yi passing sun mika musu su ko su mika ma na kasa su ko su mika ma na kasa wannan layin nasu bai kacewa kamar yadda akwai su ko sauran hayagaga sauran ummatu da'a wanda basu karba mu annabi ba to akwai wadannan farantattu a kowane zamu yi akwai su kanka ce yanzu an lalace ka ina a yanzu duniya ta lalace ina mutunin kirki yanzu amma kala innal nas halaku faqad huwa halakuhum wanda yace a mutane sun lalace to sashi number 1 shi number 1 sashi kan takarda har rubuta shi duk mutane sun lalace to shi Allah lalata na farko saboda haka har yanzu akwai na kwarai sai dai baka san su ba ko ko sai dai ba area ku suke ba ana iya samun duk gaba dai wata area ta duniya duk babu na kirki sai yanzu suna wata area na ta duniya kamar yadda ana samun a warwatsa su ko ina dai an gane wannan to manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya hadi wannan garanti na ya bamu ashe kullun wannan bishara ta kuma lokaci guda kullun ashe ka rinka lalabe zamanin ka akwai na kwaran to lalabe ka zanna da su lalabo ka zanna da su sai mallan ya ce mi amma sai manzo Allah ya ce mi yace la tazalu min ummati ummatun qa'imatun bi amrillah la yadurruhum man khadalahum duk wanda yace bai taimakon su yayyarbar da su bai cuta musu wala man khalafahum duk wanda ya saba musu yace ban tahiya da ku bai cuta musu haka suke kyan bisa addinin Allah hatta ya'tiya amrullahi wa hum ala zalika ha al'amarin Allah yazo suna na bisa ga hakan su aka ce ma at-da'ifatul mansura wannan hadisi da shi an ka ba sunan at-da'ifatul mansura sannan su wani hadisi ya ba sunan al-firqatun najiya wancan hadisi da mun ka fara da shi na cewa yahudu sun kasu kashi 71 kristoci sun kasu kashi 72 al'umma ta za ta kasu kashi 73 dukan su wuta in ba guda ba to gudad na suna wadanga a can dukan su annabi ya ce duka za su halaka in ba gudan nan ba kaga gudan ita aka ce ma najiya najatu ko tsira ko su aka ce ma alfirqatun najiya sai ka koma cikin wani hadisi sai a ce su aka ce ma ad-da'ifatul mansura don Allah zai taimake su an fahimce ku a kun fahimci hadisin sannan ka koma hadisin al-irbab ibn sariya inda yace alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidina sai ka ce su ahlus sunna sunayen suna kamar maimaituwa wuri guda wata rana a ce musu alfirqatun najiya wata rana a ce musu ad-da'ifatul mansura wata rana a ce musu ahlus sunnati wal jamaa wata rana in kaga dama ce musu da harshen zamani as-salafiyya wata rana in kace musu ce musu sune alkhairi sune musulmi kai shirin ka gom su an musulmin iddiyai da cewa babu musulunci sai na kwarai ko ba haka ba inna ad-dina inda allahi al-islam shina an fahimta wannan sosai duk suna da yawa amma suna abu guda kasratul asami tadullu ala sharafil musamma kasratul asami yawan sunaye ko wani ana iya baka kuma yayi radam yayi daidai tadullu ala sharafil musamma yana nuni ashe wanda adda sunan mutum mai daraja na wanda adda sunan in ka ji suna guda ga mutum to akwai matsala barawo daga barawo sai barawo fada ni wani suna in barawo
ko ba haka ba eh da kaji suna guda gare shi kenan amma in kaji suna yayi da yawa ta dulla ala sharafil musamma amma wannan karin magana na ba hadisi na ba yawa karin magana na in ka samu abin ya saba kakka ce to an saba ma hadisi in makarin magana dai na dun larabci dun magana dun dai kai aje dadin baki wa anna ummatahu sallallahu alaihi wasallam kuma al'umma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam la tashtami'u ala dalalatin wannan magana ta ita ba ma lafazin hadisin haka yake ba ga lafazin hadisin nan zai kawo al'umman muhammadu ba ta taruwa akan bata saboda ni li hadisi abdullahi ibn umar saboda hadisin abdullahi ibn umar radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala manzo allah yace inna allah la yajma'u ummati to haka lafazin yake allah baya tara al'ummata ba ita al'umma abba ta taruwa ba allah abbai tara ta kula sosai al'umma ta Allah bai tara ta au kala koko annabi cewa la yajma'u Allah la yajma'u inna Allah la yajma'u ummata muhammadin Allah baya tara al'umma annabi muhammadu alaihi salatu akan bata duk gaba dai su bace al'umma wannan yana cikin miza yana cikin wata sifa da annabi ya da ita duk wanda an kai cikin al'umma annabi muhammad sai wani ya gane gaskiya da an ka aiko annabi isa alaihi salam da an ka aiko annabi musa alaihi salam wadanda aka ce musu wadanda aka ce wani bangare na kristi wadanda wani bangare na banu isra'il wadanda daga ba su ne kristoci dukkan su gaba daya din su uniform guda yankan sanda sun ka kaharce ma annabi musa bari in ci gaba ko kuna ganewa sai ya san wadanda suka imani da annabi Musa wasu na wasu mutane kayyadaddu duk da dai zare su guda duk yan banu Isra'ila na amma wasu na daga baya sun ka samu kansu suna Yahudawa ba Musa samu sai Yahudanci Yahudawa ba da an ka aiko annabi Isa alaihi salam hadde da yazo da wata irin ayar da ba a taba yin ita ba shine a haihai babu uba babu namiji ko ba haka ba duk yahudu gaba dai sun kai ittifaki kan kaharce ma annabi Isa alaihi salam dukkan su akan bata suke sun ga ba su da ba kun gane kenan duk wadanda sun kace sun bi annabi Muhammad addini annabi Musa sun kaharce ma annabi Isa kaga sun taru akan bata duk wadanda sun ka bi addinin Isa sun kaharce ma addinin Musa kaga sun taru akan bata ko yahudu sun kai hadin baki su kashe Isa وما قتلوه وما صلبوه ولكن اما دي يهوداون دنيا سن اتفاقي سن كشه موسى سن اتفاقي ككلا عيسى دي يهوداون دنيا سن اجماعي cewa an kashe Musa an kashe Isa su yahudawa sun yadda sun kashe Isa kun gane Hausat duk kristocin duniya masu biya Isa sun yadda an kashe musu annabi Isa ban gane ko kun gane ba duk sun bace tunda su kristotin yan su ka bukin good friday and easter monday sun yadda an kashe isan ya sake dawo amma kila an gane ashe ka kenan duk sun duk ana iya samu al'umma gaba dai ta wada kan bata kai annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ka komanta ai ya wada mana wani hadisi wani annabi zai zo tare da mutum guda wani annabi zai zo tare da mutum biyu wani annabi zai zo walaysa ma'ahu ahad ashe shi ummatu da'awa gaba da ishtamu ala dalalatin dot amma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da farko da Allah turhi duniya sai da cikin kowane kunniya sai da kowace kabila sai da kowane yakin duniya dibi na sharabo addinin musulunci dai a haka nan kowane bobawan kauye kake cikin kabilar ka akwai wanda an musulmi kowane iri kake sawa in ka bi ta kabilanci kana bahaushe ko in yamur ko bayarbe ko igala ko nufe ko wa komi cikin kabilar ku akwai musulmi an gani ai can cikin turawa kake ko larabawa ko indiyana ko chanawa ko indusiya ko wa cikin kabilar ku akwai musulmi sannan kuma kowane bari kake na duniya cikin garin ku akwai musulmi ko kasar ku akwai musulmi sai annabi ya dibi nashi ba a samun duk kafa kulin a ce kabila wance kaza ba musulmi ciki ba a samu kila fahimta sannan wadanga musulmi cikin musulmi Allah ya tsince wasu ahlus sunna kai wani zai ce kan muna yabon kan mu Allah ya tsince wasu cikin ahlus sunna sai yanzu in duk duniya ta bace su daidai suke in duk duniya ta bace daidai suke saboda mi saboda sunnan nan sun ka rike kuma ita musulunci kuma ita addaidan
amma duk cewa sun kace ya rasulullahi amanna mun imani sana a samu wata matsala a ce duk gaba da sun bace kan wannan matsala sun bi abinda annabi sun bi sabanin abinda annabi duk gaba da din su ba taba samu ba taba samu sai dai wasu su bace ba mu hana wasu bace ba ba mu hana wasu yan kasa su bace ba mu hana wasu yan gari su bace ba kan wata kadiya ta wata matsala cikin addini amma ba duniya ba mu ci gaba mu yi kusan tsayi wayadu llahi ma al jamaa to hannun Allah yana tare da jama'a hannun Allah shine tare da jama'a wa qala sallallahu alaihi wasallam hadisena yake gargado ma kai ma kana ya tsakuro ka hidda dalilin shi na wannan wallafa wanga littahi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min nabiyyin ba wani annabi ba'athahu Allah fi ummatin wanda Allah aiko shi a cikin wata al'umma tun annabawa suka gabata ko wani annabi na qabli kamuna inji annabi illa kana lahu min ummatihi hawariyuna face ya kasance cikin al'umma tai ummatu da'awa tashi sai ya samu hawariyuna na hannun dama tai sai akwai waɗanda yake yan kashe ni tare da shi suke yan kashe ni suke garai an gane sune hawariyun farantattu ne masu yi tsakani da Allah babu wani annabi na da irin su an gane sannan wa ashabun ya'khuduna bi sunnati sudaina kuma yana da wasu masu rike da sunnatai wa yakata duna bi amrihi komi yayi sai sun yi koyi da al'amari ne to haka akai ko wani annabi farko sai da yana rai haka ana samu haka mika faruwa thumma innaha takhallafu min ba'di khulufun sai a samu yan kwan baya yan maiwa yan mai da hannun agogo baya sai su kama maiye ma bayan ya wuce generation din ne karni ne in yattahi waɗanda ka biyowa ba su kan imanin waɗancan sai ana ragewa in abu na 100% a yassa 10 sura 90 kamu wasu su to baya a yassa wasu 10 20 kenan sura 80 ana yi da an dauke ni lokaci shikenan addinin annabin nan kai bid'a tai kasa da san babu khulufun jamina na khalafu fa khalafa min ba'dihim da Allah ya bada tarihin annabawa cikin suratu maryam wazkur fil kitabi fulan wazkur fil kitabi idris wazkur fil kitabi kaza wazkur fil kitabi kaza ya gama ya conclude ya nuna cewa su dan mutanen kirki idan anka ambaci sunan Allah za su fadi suna masu daga Allah suna masu kuka sai ya ce fa khalafa min ba'din khalfun adha'u salata wattaba'u shahawati mizati musu fa sawfa yulqauna sai anka samu annabawa kenan can wadancan sai zan ta duk anka taba tahiya sai a samu hakan yace haka yake haka anka ba inda annabi ya kare hin sauran annabawa su wadannan masu tuwa bayan wadancan annabawa masu lalata addini yaquluna ma la yafaluna abinda suka fadi ba su aikata shi ba shi suka yi ba sannan mi wa yafaluna ma la yumaruna su ai abinda ba a ce su yi ba to babu wani annabi sai ya samu haka hadda annabi muhammadu hadda annabi muhammad amma shi abin da muku gane karatu abin da muka san mu ce shi ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam bambanci ne da saura su wadancan gaba daya aka samu generation gaba daya lalace kuma babu wani wanda zai gyara dole sai Allah ya jaye wannan al'umma sabon ya aika wani sabon annabi a full sai aka mu sabon annabi full a zo shi ku ya dora waccan gina ta ruguje fada ma kowa addini annabi nuhu in yatto yayi an ka bi shi aka kare ya wuce mutane kadan sai an amince can sai Allah tadda annabi hudu yato eski adawa sun kai magariyar tukewa jan kahirci wajen ta'addanci ya koma sabon ta'assisi bisa da addinin nan wancan da annabi nuhu ya zo da shi illa dai wancan ya amince da shi ba a kotuna ya shesa sai a ji addini sabo shi dai na bai da canji waɗanda sun kai wancan babu su yanzu annabi hudu in ya gama nashi ya wuce sai addini ya mutu tos sana ya kwana annabi samudu annabi hudu ga samudawa to haka yayi to sai annabi muhammad to shi ku annabi muhammad Allah dauka mai alƙawali khatamun nabiyina na ba ai ku wani annabi to sai Allah ya bashi wata aya wata mu'jiza cikin al'umma ce ba su taruwa duk su bace sai an samu baragurbi sai an samu masu yakarsu akwai masu cewa sai ba ai akwai ma cewa to wallahi sai an yi haka
za a yi tahiyya ana gardama ana tunka ana walwalewa ana tuma ana haduwa har duniya ta tashi shi yasa ka shigo ayi da kai wallahi ka shigo ayi da kai in dai hudan ka magana ku wallahi ba a bari wallahi ba a barin hudan ga har abada sai duniya ta tashi in ka ji an ba hudan tsakanin gaskiya da ƙarya to tashin duniya ya taho haka za a yi tai alƙawarin Allah ne kaji musharar da ya baka in kana son ka shigo kaji musharar ni annabi ya ce faman jahadahu bi yadihi wanda ya yaki waɗannan mutane bara gurbi da hannu nai fa huwa mu'min shi mu'mini number one first class sannan faman jahadahu bi lisanihi wanda ya jake su da har da harshe nai yayi wa'azi ya bayyanar da gaskiya ya tona asirin bid'a fa huwa mu'minun kila ka baya second class ko mataki na biyu sannan wa man jahadahum wanda ya jihada su bi kalbihi zuciyo ya kaji amma wayoni Allah bai da kalbi bai da karatu in bai da mulki bai da karatu shi yan narakiya daina dan a fadi ya kabbara ko ba haka ba to shi ma dai ba a hissai ba fa huwa mu'minun ko ba haka ba masha Allah ko huwa mu'minun amma wallahi وليس وراء ذلك من الايمان مثقال حبه خردل ان باك cikin wadanga uku baka da imani koda koya komarwa komariya koda kwara bubburwa kun san bubburwa baka suka cewa khardal kun san bubburwa eh kina ba kawai shi ya san bubburwa dan wani dan abu na baki in ka buge ta haka sai ka wasu kwaru na faduwa to wallahi ko sofa ne baka da cikin imani shi yasa kana can kana ganin cewa kai an sha maka wai kai mutanen ga su ba mu san da suka suka tashi wazi wai shi'a shi'a sun samu kai shi'a shi'a akwai yanzu ka san haka wanda ya ce wai shi'a akwai yanzu walaysa wara zalika min iman misqala hardal paragraf guda malan jaruhi wa in ka qadihu al iman bi anna hadha munkar wa ka zuciya a ce zuciya tayi inkari tayi gyaran wannan abin huwal iman abin da shi don annabi ce amma ra'aminkum munkaran falyughayyiruhu to ya zuciya ana canza da hannu tabbas ana canzawa da harshe ya zuciya za ta canza falyughayyiruhu bi yadihi fa in lam yastati fa bil lisani fa in lam yastati fa bi qalbi ya zuciya za ta zuna bil qalbi yace to inkari ne a cikin zuciya huwal iman shine kawai kai imani bi anna hadha munkar ka dauki cewa wannan abinki na musiba ta baka so ne kina gane in ka gane ka ga kamar ka ga wanda ya kashe ubanka haka za ka gani ne kai inkarin wannan abin a zuciya wa karahatuhu li zalika ka yaki wannan abin ki kakka ji kana son wannan abin fa idha hasala hadha idan haka ya faru ka ji kana kin wannan abin to kana fil qalbi imanu to a zuci akwai imani akwai sauran imani amma idza faqada al qalbu ma'rifata hadha al ma'ruf idan zuciya ta rasa an gani ta rasa sanin wannan ma'ruf din sani nayi bata gano haka ba shi bai jin komi bai ga bambancin wani da wani ba to an samu matsala me matsala an ka samu irtafa'a hadha al imanu an al qalbi ko min al qalbi wannan imani ya dage ga zuciya zuciyar nan bata da imani an gani to dan za mu tsaya insha Allah da yake lokaci kamun dan wani dan wani dan tambayi ne ka soba mutane dan tambihi bi zuwa uku na farko wani dan yi min text shi karan je game da karatun da an kai wancan na wanda mun kai na satin da ya gabata na cewa da na ambaci a fatawar da malaminmu malam Isa Mafara ya basuwa game da cewa mazhabin Shi'a mazhabi na ɗaya daga cikin mazahibul arba na san kun san haka ko sai min text abinda yake cikin text din wai yaji laihi guda ne faɗi shi na mallan ɗin wai shi ɗaya allahi ne ai shi yana da wasu ne hukka da yawa kaza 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 abinda sani faɗi wannan ba
ba komai ba jama'a mu ji tsoron Allah mu ji tsoron Allah mu dai abinda muka karatu wannan shekara nawa muna karatu ban taba hadin wannan ba munasaba ya kawo muna munasaba ta kawo ba tona mu kowa asiri ba ba an batun laihin wani da laihin wani ba akula alaka mun ka samu kuma abinda yasa zamu cin mata kuma mallan ya fade ta na cewa mun fadi Dr. Yusuf Al-Qardawi shi farko wanda ya fara fitar da wannan fatawar da cewa Shi'a da Ahlus Shi'a da Malikiya da Shafi'iyya da Hanbaliya da Hanafiya duk wasu guda kun gane kuma samun wannan fatawa a cikin littawashi sa dai sai mun ka fade ta ba so muka mu ci mu kowane malami ba shi kokarin yake yace wai kamar na ki hadi na boye shi yana da wasu laifuka to kai ka san su ni dai ban san su ba kai ka san su ka taikai ta hadin abinka ni abinda nika magana inda muka samu matsala an gane ba cewa hukuncin cewa da Shi'a Shi'a imaniya da Malikiya da Shafi'iyya da Hanafiya da Hanbaliya duk mazhabobi na kowace kai tayi shi muka dai ja da shi wannan wadansu fatawoyi da ya tafadi da sauran su wannan fatawoyi ko dai malamai suna samu ne shi malam mun san mazhaban Malikiya yake fatawoyin mazhaban Malikiya amun san su ko ba haka ba don kana bada fatawoyi akan littattafan mu na gida wadannan mazhaban Malikiya shi ka sa ayi tafada da kai amin shi ka kahiri kaza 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 jama'a mu ji tsoron Allah mu ji tsoron Allah game da wannan mun fahimci wannan saboda haka mu sassabto marayuwan mu mu fahimci kadiyar da muka magana kanta muna girmama malaman mu muna darajanta su muna ganin mutuncin su amma wasu fatawoyi nasu ba za mu bi su ga fatawoyin ba za mu bi su ba fatawar cewa da Shi'a da Sunna wasu guda uba su guda ko wace kai yayi mun kan gane ba ta yi muna ba cewa da dan Malikiya kai ga ka kana ta kama Salafiya kake amma sai ka bi Malikiya sallah ka bi dan Hanafiya sallah ka je Masaudiya ka bi Hanafiya Ahmad daliban Ahmad Hanafiya da Hanbaliya afwan Hanbaliya sallah amma ka ce baka bi dan Shi'a sallah ai duk mazhaba guda ta to wagga fatawa bata yi muna ba kuma rashin yin ta ku da kanku za ku cin mata imun ka fara littahi za faɗi aqidodin su su waɗannan mutane Shi'a din nan ka ji aqidin su ka wa kanka da kanka ka wa kanka fatawa tsakaninka da Allah da su da ɗan Malikiyar garin ku daidai suke haka a cikin haka take da su da malaman Jami'atul Islamiyya ko malaman Makka da Madina masu sallah harami sai a ce wasu guda wasu guda haka take kai zaka bi saboda haka jama'a mu tashin tashina duk wani malami da muka ambata ba cin zarafi ne muka sumoyi ba an fahimta hasali mu fatawat muka so dai magana karatu muka sumoyi mun fahimci wannan abu na farko ke abu na biyu har yanzu dai dalibai ko jama'a ma husaurare ba zan ce daliban ba zan ce halus sunna ba ina ganin cikin mu kun san na shafari akwai cikin mu bara gurbi kullun ina magana ni yanzu har na saba a duk inda nake magana koda kuwa ta dauro cewa inda nake magana ganin nake wurin ahlus sunna na ban sakin jiki in ce duk ahlus sunna na ban sakin jiki na san akwai kowa ballantana ma irin mu da ka wa'azoji ko ka karantarwa ko ko lacca jami'o'i da sauransu cikin aji kowa akwai shi wannan ma zahirun ha aljihun ba akwai inji ba haushi kun sai da wasu wai aljihun ba ka ce musu to muna da ha aljihun baya kun ba hakuran mutum din ba kike ka kawo shi ba saboda haka muku kula abin da yasa ni ambata muku wannan magana shekaran jiya ran asabar Asabar din ga ta wuce bayan muna tarin ba jiya Lahadi Asabar ko to kamu Asabar Juma'a Mallam Jabir Sani mai hulla yana karatun Adabu Zifafi an san da haka a masallacin Sultan Professor A Gondo ko ya kira ni don Allah in taimaka mai don Allah ya rika mai karatu ne na rannan bayanan saboda lokacin yana daidai sadda ya kira ne ce yanzu haka yana cikin ƙwaryar Kano yana cikin Kano an gayyace shi wajen wani karatu kuma nan ba shi a farko ba yayi ta kullun sati tukka ina jin an yi a kirga kina gayyata ta ana samu akasi ko ya kiran lokacin nan ban gari ban kusa ko ya kiran late in ba shi uzuri to ranan dai ya kiran kuma ran Juma'a kuma ban komi sai ce to insha Allah zan yi
zan rika mu kamun wannan kamun ya ga tun abin da yasa bude mana kofa mun yi ta wasu zama da sun ka gabatu na cewa mu wa mu wa mu almajirai kuma musamman ahlus sunna muna da matsaloli waɗanda wasu iske su mun kai fi sabilillahi wasu iske shi mun kai magabatan mu can wasu abubuwa suka kwakwaro mun ka iske wasu matsaloli wasu kuma mu mun ka haddasa su sai ya ba mu wani nau'i na rashin kwakwaran haɗin kai na rashin taimakekeniya da juna na rashin ina a baka kana mai wa'azi ahlus sunna wancan yana a tambaye ka labari ne mutun ya kwanta har asibiti yayin sati guda baka ko sani ba ko maka kama cewa inna malmu'minuna ikhwa karasa wa zakawsaro ga aya to muka yi tabbita waɗannan abubuwa mun ka dokan maka mu alƙawli cewa sai mai kokari mun ga abin da ya kwanci mu buzu nadi sai mun gyara wannan abin da ya wuce ya wuce amma gurgurdun hali mu fasa fahimtar juna daga cikin abinda ma muka dauko duk wasu tamboyi ana akwai wasu tamboyi berejit da aka yi ta sai an wa Jabir su sai a dauko ayyamin sai an yi min a dauka wa Jabir har ya ambata mai wasu tamboyi nace duk ayyamin su ne ambata mai tamboyi ce duk ayyamin su ba ni tsakaniya da shi ba tsakaniya da duk sauran wasu abokan karatu saboda haka sai muka ce to za mu ta taimaka ma juna kowa abbainan yana irka mu wani karatu da inda an haga yaci wani ba shi Jabir din ba da kowa ne kanu duk mu kokohin mu ya haga yaci wani wana iya zama madadin wani don Allah ban da lokaci don Allah wani a rika a dan halarci a karba musu komai an kai musu dai wallahi duk uwa guda ta saboda haka sai na ta karatu ni adabu zifafi wa ana khalisul qalbi muduma innun ni karatuna ban san mi ka faruwa jiya lahadi sai ha kira ni sai ni ji wani abu daban mi nika ji wai an ce na babbaci wasu wadanda muke tare da su na yi musu raddi cikin wannan karatu kudai wadanda sun karace karatu ra'atani ra'a asabar din nan za su mai sheda za su san abin da ne kwadi ban musu ne ga koma ta a turo ma shi ka saurara wani bata ko ko wani mai sama raddi ko ko wani soka sai suka sami wanda ba mu taba samun matsala da shi ba mafi soyuwa masu wa'azi zuwa garan mafi soyuwa su zuwa garan wanda shi kuma yana girmama ni he da sauran ko fahimta wanda duk al'amari ne gwargwado na da'awa na sani nawa ya sani wanda ko mutunci na an kace shi kai mai raddi sai an kace wai shi ne wa raddi malam murtala asada wai dun dai mina haki kan sai dai ya mutu haka nan bai shiga wuta ba haka daidai madadin su ambaci ma wasu wadanda akwai possibility na imu soraddi akwai wasu wadanda ni shirya mu ba ma ban mai madadin wasu ambace su sai suka ambaci na hannun dama na abin ni da daya bani shi ma amin ban taba cewa amin amin shi ma da an ka faɗa mai sai abin ya bashi mamaki sai ya kama ta tambaya ga waɗanda sun ka zo karatun ya tambaya waccan ya tambaya waccan ya tambaya waccan ya tambaya waccan ka san Balarabe ya ce idza jawaza sirru ithnaini faqad sha'a da abu ya wuce mutum biyu ya yaɗu saboda ya tambaya waccan ya tambaya waccan sai magana ta game gari sai an kai ta faɗa mai wani ya tashi wajen malam murtala shin Allah gafarta mala in tambaye ka shin do Allah mai a tsakanin ku da kai da mala Ibrahim Usman yace a mai a tsakanin yace wato na ci yayi wa'azi raddi dai kamar san ba yace a shi mala Ibrahim yace kai anya yana yiwa yace wallahi mala ka bincika
ya bincika abin kuma bai kawo mai karatu me ya kamata yayi mallam bude zanda ɗinka ko bude bluetooth ɗinka in turo ma haka ya kamata yayi ko amma waye bincika irin hujjar ka ta zazzaki ba saka hujjar zazzaki take ya yi baci baci ya ce ba ho karatu ga hinin cikin littawai ga sunan cikin littawai ana rubuta ka zo ka sun gani duka ya wace babu littafin da ka ji an baci abu baka sadiku kuma ya ce ba ga hinin cikin littawai sai shi abin ya bashi mamaki ya tambaye wata yambawa ya ɗanka wasu da yawa ‘yan uwa suka kira ni lokacin ma ina jami'a jiya lahadi ina can ofis ina wasu aikace aikace rubuce rubuce suka kira suka ce malam wai an ce jiya shekarun jiya kayi karatu haka mai da malam murtala a sada raddi kaza kaza bice ni din ga ce yoshi ni karatun an ka ce ni na zama wata lacciya ta can wata abu ne an ka ce wai karatun da kai na karatun adabu zifafi da rika malam jabir ana cewa hakan sai ni kalkace da dariya nace dan uba ya aiki ne dan uba ya aiki ne kasan wasu mutane akwai yan uba da yawa akwai yan uba dama dan ga su sun ka wahal da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su sun ka wahal da manzon Allah wato abin da nake so in ce muku karatun yana nan ku saurara adabu zifafi mun kai karatu suna da yaga da amma Hamza ka halarce malam Yarusa ma shi ya mu na dauka dake ban tuna ba ma da karatun ma manta ni sai ra'a sabar tun juma'a yayi magana amma sai ra'a sabar da mai da yamma ni tuna cewa ah shin yau na fa ina ma wasu aika sai ni ga an samu matsala dun a ce na baro jami'a na ko Muhammad Bera na shirya na wuce kai da can ma ni yanke ta dai kawai na wuce da can ma ni yanke ta akwai shi shikenan sai an karu to da niji haka ana ce mi sai ni na kira malam Asada da kaina nace mai malam shin wasu manganu ne kajin ana cewa an kama su manganu kai ma kana ta bincike sai ce ai malam Ibrahim kyale su dai kawai na gano su na gano su abun gana na ɗaliban nan dai da aka sha ɗaliban yanzu ne haɗa su kaɗa mallamai ya ce nima ni ce ya kamata ai ma ka saurari karatun a jiɗin ma ya ce shi wallahi ko shi ko tun baba bai yi ko tun baba bai yi waɗanda ya kira ma sun tabbatar mai babu wata magana ta ni ce amma duk da haka nan ka saurara ya ce wallahi magana ta shi ko alama ta shiga to nan sai ba ta tsaya ma yadda ta kace yasa ya kira na muka kara sai da maganganu abin ya bani mamaki da same da muka yi magana da malam Jabir haka an kai muna wasu shekaru shi wasu shekaru kuma ku sani ba mu mun sani aka ce duk lacca ta in ni radi ne kai ga malam Jabir in yayi habaici kai garan da sauran su aka yi ta hudi ban bukaci in hudu wannan ba bai bukaci in hudu an ka manta da wannan sai an ka daddala wannan sai an ka wuce wannan to abin da ka sani an bata muku dai ni dai malam Murtala Bello Asada babu wata alaka ko ko babu wani koda dan habbatu khardalin da kuka ji an ce cikin hadisi na misunderstanding babu tsakanin mu ko habbatu khardalin sannan kuma yana daga cikin malaman da nika son wa'azin su saboda wa'azi ne yasa an azani cikin WhatsApp kuma kullu ina saurar da duk yayi karatu ko nazo kuma zo ba a sha biyu sai na ji shi ba a sha biyu sai na ji shi kuma kullun yana ce min don Allah malam in ka ji wata ma'ana wata magana don Allah kai min magana kuma iradi shiri yake na cewa duk abin da nace ya bari inda bai dace din ba ita a sunna ba zai bari hawan dan uwa nan da ya ji wasu kwanan baya shi malam Murtala ya boce ya yi raddi mai gauni ga wasu waɗanda sun ka taɓi sunna dan uwan sai da ya ce min don Allah kakka hana shi kakka yi magana ya bari don yana yiwuwa ya ji magana ka ya bari ba shi mai san musu raddi cikin zuciyata na ce ai a ƙa'idu shi'a na tahi inda mai a ƙa'idu shi'a ya sanya waɗanda ka hana awa waɗanda ka cin mutuncin sunna raddi shaiɗanu a karasu ba sani ba ko kun gane wato abin da yasa ne ka so in ja hankalinmu gwargwado ni karan kaina a zuciyata wanke take
kuma ba ina wanke kaina ba amma ina ta kokarin cewa na yadda komai nika rasawa in rasa amma sunna ahlu sunna kansu ya hadu ni na hajin dadin hakan wala ban jin dadin karatu a ce wai muna baran baran shi sadan dakti matakin cewa duk wani ahlu sunna wanda muke tare da shi zai kokari in kulla dangantaka ta soyayya da kauna tsakanin mu koda ko mun samu bambancin fatawa nayi karatu ran larba wata larba da ta wuce ba kusa ba nayi magana kan wata kadiya da hadisai da ayoyi da mi birjit ni kawo kan matat ni gama lahadi ni gama ran larba ko alhamis jumu'a asibit lahadi an kai muwafaka na taho karatu abin da ni tace cikin hadisan ni karatu kai ne wani ya rubuta karda ya tambaya malam anan bisa teburin shina tambaya ta ita to Allah ga me ka sun yace hadisai ni jaha san wannan hadisai ni jaha ko kaulin kuwa bance ba hadisai ni jaha to me ka sun yace in an ka samu sabani yace an samu sabani ko to Allah ba mai da shi saran nan ni wata magana shekaran je din nace an yi walƙiya kowa ga kowa mina haki duk inda yake yanzu mun ganshi duk inda yake kuma ni na doki wata kaida duk wani wanda ya tace min wani ya ce malam ya ce wani ya bace ka kusa wani abu shi ya bata shi ka baci na bai son ya ce mallan na bace ka na ce ma kaza shi yasa haka damirul ga'ib ya bambanci the first person na kun san masu nahawun larabci da turanci mai magana na farko ya ce ni ko to sai mai magana na uku ya ce shi ni dai na canza wane ya bace ka ni na bace ka haka take ko ko mun bace ka tare da wani to an bace ka akwai wani da ya ce min wallahi wani ai naji yana ta bacin ka nice to kai ku sai kai mi duk in ga bace ka kamata yadda kana sona irin son da kaka son ka faɗi yanzu haka to ka faɗa min da sai dai a ji can ku murtuke a tambaye ku dalili ka ce bacin wane yayi duk inda ubanka ya bata baka ta kawo da ba ubanka buka ta kawo da mai mali ne za ka yi a murtuke a ce kai mi amma rika ce ubana ya bata saboda haka jama'a mu ji tsoron Allah hatta da waɗanda wato da ni tashi ina wannan aiki na kokarin mu hada kan al'umma sai ni fahimci wani abu ni fahimci ashe hada kan al'umma yanzu maya yahi hada da rabuwar kai yahi hada da corruption wahala saboda mutane ba su baka hadin kai ko wasu kasussuka da aka yi aka babbace ni da ni da malam Musa da mi yana da munasaba da wannan kada munasaba da wannan cin nasara ta aka gani aka sun a ai da batin din hankalinka amma sai kaga wani abu ai ta murtukewa kazan dan uwan mutun ko ba haka ba kai ko baka kai gaci ba gacin muka son mu kai ko ba haka ba muna son mu kai gaci ta kwana Allah ya taimake mu saboda haka jama'a abinda nika roƙon yan uwa tsalikakakku da yan uwa mix duka su ji tsoron Allah in watura ta kai bango wallahi addu'a za mu yi addu'a bala'i za mu yi ni dai koyi min ƙarya ban yahi mai ba amma kwabatan ko yace zarahi na na yahi mai kun gane kabatan ka ci zarahi na yana yahi ma amma ka ce ka faɗi abin da ban faɗi ba to wallahi ban yahi ba ka faɗi abin da ban faɗi ba ko ban yahi ma amma duk abin da ka ga dama ka faɗi shi ma annabi dun rahama te duk jin kainai game da yemai ƙarya yace man kadaba alayya falata bawa maqadahu minan nari dun rahama annabi kuwa dun rashin sun annabi da bai sun ka shiga wuta yace kai ƙarya azari to zai shiga wuta ni kuma bai kai ka wuta zai da ince bai yahi ba ko ba haka ba zai ince bai yahi sannan jama'a mu kula dukan mu ƴan uwan juna ne dukan malaman sakkwato ƴan uwan juna ne da wani bangare kukunka ka nan bangaranci amma dai ba dai sunna muka ta cewa ba sunna gudata
to da Allah faɗa min akwai abinda malam murtala asada na sunna wanda ka faɗi wanda malam jabir bai faɗi akwai wata sunna da malam jabir bai faɗi wanda malam murtala asada bai faɗi duk ba sunna guda ta ba ya kaka son ka ce in ina tare da malam jabir ban bai kamata in zanna da malam murtala asada ba in ina tare da malam murtala asada bai kamata in zanna da malam jabir ba ya zaka ce haka wanda mu kaka son ka zama a cikin al'umma mina hukun ka faɗi mi ka son ka zama son yake yace bangaranci ko ba haka ba irin wotan nan ta daure har ta raba izala ita ka son ya komo muna zamanin can jahiliya wasu ita ka son ya damu da ita kuwa ko kadi yagga da ta sha muna kai a ce ƴan lukuwa da ƴan wansur mu ta sha muna kai sunna guda ta jama'a idan malam Musa faɗi sunna abita idan malam Musa faɗi sunna abita mana in wani sai faɗi ra'ayi ne a kyale shi a jami'a bi ne ba shikenan ba ya zaka to kace wai sai kai dole sai ka biwa ne kuma wallahi haka sai ni ƙara wannan kusanta ta da waɗannan malamai guda biyu malam Musa da malam Mansur sai ƙara tabbata min ashe almajirai su ashagun wallahi zama da malam Musa ya bata min malam Mansur ban taba zama da malam Mansur ya bata min malam Musa su dai wasu ba saba yi ba koda dai kaji mutun ya hau drum ya hau wa'azi ya sako banga wannan fatawata ko ina ana samu kuma dole in kana da ra'ayi ka ga haka kana ra'ayinka amma wanga da kuka zato ba haka nan na ba sannan kuma rashin jituwar malamai a zamani guda is normal magabata na ainihi wanda aka koyi sun samu kan cikin wannan matsalar ba mun ce mun mai magana Muhammadu Imam al-Bukhari da Imam az-Zuhuli ba ha kuna tabin nan kurkusa ba an samu matsalar da Sayyidi da Sahawi ba dukan su malaman hadisi suka sun hufazuna a lokacin su manya malamai na malamin su guda malaman su asali guda amma tsakanin su suna raddin juna in ka karanta ko wani littafin wani kai ka ce in yadda wadan wani bai ce assalamu alaikum Sahawi da Sayyidi kan ya zama tsakanin Sheikh Usman bin Fodo da Sheikh Abdullah bin Fodo an samu canjin fatawoyi ha Abdullah ya hasala hayan ne mai ba sakkuta ya tayi to ina ba a samu matsala hayya hasala shi Abdullah na gondo hayya hasala ya taso mu barin gari sai da ya tayi Kano ƴan Kano yagga kanawa suna cikin duhun jahilcin da ya he sakkuta yace kai ashe a da an ka ba kasa ga tallalace ba a zuwa ko ina a tayi ai hankuri da matsalolin da ake ciki ai gyara yayi da ya dawo yabba Sheikh Usman support 100% ba sai hankawa daula ba ka taba jin matsalolin da tsakanin su ka taba ji tamun sai ka to kai ko koyi baka iyawa sai tsokarin gutsuru tsoma to Allah ya samu da dai wadannan mutane abinda ka sai ba malam murtala bashir malam murtala bello asada bishara da shiwa muna nan tare har abada insha Allah matsawar muna bisa sunna matsawar dukkan mu muna kan sunna ni ban jin komai in na ba sunna a banni ban jin komai sai dai itarokun Allah ya sa irike sunnat malam murtala kojin yana baci na fada yake kuma fada mai gauni wanda ni ma ban iya shi amma ashe kila shi wannan minahiki shi yake jin ciwo ko ba haka ba shi minahikin shekaran jiya bayanin zuwan kotu da mun kai ko wajen CID office abin da ya faru wurin nan wanda ya min na kokarin kare ni ko kariya garan ni ma ban wa kaina shi da muna kokarin mu dan sulhunta da dan mutanen da opposition party kun dai gane sai wani kacewa daga cikinsu wallahi ba ina cewa mu yi sulhu ai ya hi kaza wanda ce wallahi ba mu sulhu ya rinje da Allah kaza ayi sulhu da mallan wani ayi sulhu da ba su sun ka saba muna da kawali malam murtala shi yace to dun su mallan su wanda wa su shi wanga zai saba mu alkawali wallahi ya hi dauka alkawali he da su he da wadancan su wadancan suna saba ma amma shin ya daukan mu alkawali bai saba ma haka yace
na ce wannan ba komai na illa husnul zanna na yemin ko ba haka ba to wai shine kuma aka ce wai na ba tai don dai ban da hankali ko ba haka ba don dai ban da hankali Allah ya isa sanan uwa ci gaba akwai wasu ahlus sunna da yawa inda kuma ko san su ba ya kamata mu yi musu addu'a alkhairi mai magana da wasu malamai da yawa suna aikin alkhairi don mu yi kuskuren muna kuskuren abubuwa musamman akwai wani malami yanzu mafi yawan mutane ahlus sunna ba su san kokarin da ya kama in ba na unguwa tai ba malam abu huraira kun san abu huraira malam abu huraira na bado uku na limamin masallacin abubakar siddiqu ahlus sunna na kinkari amma yanzu in ka tambaye wani tun da kile bai ba masallacin unguwarsu yake zuwa wa'azi ba ko yake karatu ko bai sa wani ba shi gare kile gani ne yake wani iri abu huraira ba mu hishi sunna ba abu huraira ma wani yari ya hira rikon sunna he da kima abu huraira kaga duk muna tare da su ya kamata mu yi musu addu'a alkhairi wanda kaga abu huraira ya tsaya unguwarsu ya yi hada da yan bid'a ya gyara ta wallahi sai kai mamaki sai kai mamaki ni na san abu huraira kina ba ku san shi ba ba abu huraira sahabi ba Allah ya saka musu da alkhairi duka yan uwa duk muna tare da su su mallam abu huraira akwai wani malami ahlus sunna ba yake shi ma malam abubakar garba wanda aka ce ma wasti wasan shi abubakar wasti masha Allah ina jin ahlus sunna na ka sani ko na kinkari duniyar sunna sakkwato ko kin dalibai especially wadanda ba harkar karatu shi ba su ko san shi ba ba su ko san su ba duk wadanda shi yana lisafin ahlus sunna bai sa da su shi wadanda yake sa masu ahlus sunna wadanda da yake karatu yana ji cikin masu karatu wanda yake so cikin wadanda yake so wanda ka bacin wanda yake so a bata shikenan kawai da an batan mai wanda yake so a bata shikenan saboda haka na faɗi wadannan abubuwa don mu ji tsoron Allah saboda haka ku sani ahlus sunna namu na sakkwato musamman ahlus sunna wadanda ahlus sunna masu da'awa hankalin mu duk gudana kuma imanin mu gudana kuma tare muka tahiya don jin wasu fatawoyi na matsaloli na fatawa wanda ya ce kaza wanda ya ce ka duk kyale su sunna dai gudata Allah ya mu gane nan zan tsaya sannan kuma mu yi addu'a ta alkhairi ga duk wanda ka ba sunna gudunmawa ga duk wanda ya ba tahiyar sunna gudunmawa ga duk wanda ya ba hadin kan ahlus sunna gudunmawa ubangiji Allah ya shi tsawaita rayuwa ne akan sunna din kuma Allah ya sa mai albarka rayuwa ta da addini ne ya sanya mu albarka ga komai nashi ku riba daga cikin wata ahlus sunna ko ku wasu wanda wasu daga cikin ahlus sunna kasa din da an ka taba yi muna da ni da malam Musa da malam shi malam Murtala ku san wani abu ahlus sunna sun ka tallata shi ku san da wannan ahlus sunna sun ka tallata shi ina da abubuwa da yawa ban ban kai wannan ba sai na kai amma ahlus sunna sun ka tallata shi suna ka aika ma ku wani malami a kira wani mallami ba dan jiha ba wata jiha ya ji abin da ka faruwa sakkwato a bari a turo ma a tura mai kuma alhamdulillah sai sunna ta samu daukaka sunna ta samu daraja ni kiriga wajen malami cikin gida da waje masu azin kasa gaba daya wajen malami 20 da yan kai sun ka kira ni 20 da yan kai suna bani hankuri game da wannan 20 da yan kai kusan wani abu daga cikin su har da waɗanda shi wannan mai laccaka karewa har da su sun ka kira sun ka ce wallahi tallahi babu hannun su babu kawar su nishi a hai labari zai zo yanzu ba kai ba kusan wani abu daga cikin abin da wani ka faɗa min cikin malaman ya kamata mallan kuwa a ɗalibai nasihohi da yaɗa irin waɗannan abubuwa yace mi yace duk waɗanda suka yaɗa waɗannan abubuwa na kusa da kuna ɗaliban ku na kusa da ku su suka turo mana waɗannan abubuwa to di ba ka gani babu ɗan bid'a da ya taɗo ku karatu ba shi ba babu dan bid'a da ya nauyin karatun ya sassafta bayan nauyin na ya turuwa ahlus sunna na duka
mahusararen Malam Ibrahim na ko Malam Sheikh Musa Lukuwa ko Malam Murtala Bello Asada ko Malam Jabir ko Malam Suna sun ka tura karatu suna sun ka tura karatu jama'a mu ji tsoron Allah insha Allah dai mu dai ba mu bari karatun ko dai ba a son sunnar sai mu ta fadi Allah ya shirye da mu sannan kuma duk wanda sun ka ba mu hadin kai mun san su na ciki da waje ubangiji Allah ya sa albaraka ga rayuwarsu gaba daya wanda ka son mu hasala mu bari to ba mu bari kuma wanda ka son su yi mana kazuwa da kairai mun bacewa ne an bacewa ne an yi kaza an yi kaza sai dai mu ce Allah ya isa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.